soyayya cikon arziki na sirrukan zuciya mulkairi ba zan ya da ke ba. Damuwa ta idan ba kai ne nake ɓata raina, ka zama mallakin ruhina ba zan ya da kai ba. Jini da ruhina kina sani haiba, aikin yau daban 'yan mata ba sa kai ki ba, kiɗin zuciya ta ce da ni da ke mun dace. Ni kullum tunanin ruhina bai za ba ni ke ba. So ne hakika, ni kam zamani na soyayyar kace babu shaka. In mata ku ja baya karken shi saka ku kuka, shidin sahibi na ne kowa ya so shi baya na ne. Kulmuni a raina bai wuce ya zama da budanni ba. Anya kyakkyawa a gona, zo zauna a nan don mita kimin kalaman kauna. Kalaman akwai babi wanne za ka nuna, akwai samfurin so na kika sannan kuma akwai na kauna. Ana faɗin mun dace samun kalfar mace, rabin jikina kai ɗaya zana nuna wa ƙauna. Kyakkyawar ɗiya mai kyan hali babu sulke, mai kyan fasali ni abuna ba kamar ki. A ce za a ban ɗa daga Saudiya ba ni sake, a bar min nake yafi abin muhalli na za.